mutane su daina masa gaggawa, su shiga hankalinsu, kar su je su ba su da bakin da za su iya kubuta a gun Allah. Annabin da sallar ce fa ake yin ta, Allah ya ce Kudus za ka dinga kallo, yana kallon Kudus ɗin, ina sallah nan ike kallo, ran nan kurun sai ina kallon sama, ina tunanin to yanzu ya kamata in ban nan gurin in koma kallon masallacin Makka. Abba mala sai ga halara tana kadinara ta kalluba waje hika fi samai, na ga fa so kake ka tashi daga nan bangaren. Falan walliyannaka qiblatan tarbaha, zan canja maka alqiblar da ba wannan din ba, wacce ka yadda da ita zan koma, zaka koma. Kaji fa mala, ba qiblatan zan mai da kai alqiblar da ni ne yadda da ita, a'a falan walliyannaka qiblatan tarbaha, wacce ka yadda ita zan mai da kai. Walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Yazo kuma daga nan sadda yake kallon can din aka juya, to za a yi wani gunaguni a tsakankanin mutane. Rabbul izzati tun kan ayi fa yake ce masa sai ya qulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Nan gaba kaɗan ya Rasulallah za a yi wasu ‘yan gunaguni, za a dinga cewa ɗan addininka na gaskiya ne, me yasa kana kallon Kudus ko kuma kana kallon Masjidil Haram, kana kallon yamma kuma ka dawo kana kallon gabas. Allah ya ce ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce da gabas ɗin da yamma din na yadda, din ni ne ayi. Allah akbar, shugaba kenan fa mala. Me yasa mutanen yanzu ba su gane shi bane wai? Me yasa ake yin gaggawa a gabansa? Me yasa ake so a yi mai karan tsaye? To mutum ya shirya, kakka ɗauka wai za ka yi wani abu a janibin manzan Allah, ba za a iya gano ka ba ta kowace nahiya wallahi, ka yi duk abin da ranka yake so, amma dai shi ne mazharu sirri zaki, shi ne mabayyana. Za mu karanta yanzu abinda su masanan za su faɗa yanzu. Yana cewa a wani ƙabilin tajalli zatil haƙƙi zaha rafrafa. In baka san wannan li'irabin ba, ina kai ina magana akan annabi.